Da gwani ciwon soko ba magani layin jiya kwai zamani cutar soko ba magani duniya kwai akwai girma wani cikin ta ya fama wani da ko yake yi na kauna na shaida akwai fama ka girma cikin kauna bai so da ciya domin so yake sanya ya mini zuciya ta taɓa rana kowa ya sani kauna na sa zuciya sanya wanda ya dace mai san sa so na san za ya gaskatar in kai da ta mai san ka shauki za ya sa ranka farin ciki ya samar ma domin wanda ke san ka bai ra'ayin ya gane ka fama ban saran na bar so ba mai so na tana martaba ni ko aina tana so ta ganni ba na tana yin tunani har zuciyar ta samu rauni in ta fito ana mata nuni wai so ne ya sa ta yi raunin ɗan zuciya da ba magani shi yasa nake son tanga dama mai tafi birni in yi ginin birni ne in zauna da nemin na kauna da ra'ayin tambayi wa kaina komai in ta nema na bata zana kula ta in ba ta gata buri na cikar burikanta na yarje kuda zan ji gata alkawari na yau zan cika ta ke ce muradi na raina har abada kina na raina mun sare ko asu ɗaya ba wata rana za mu yi rabewa rike na alkawari wata ran take nazari rana ta wurin mu in ta zo ɗaurawa za a yi kin za mu zauna da juna san kai da rabewa kin sa akwai masu kushe komai muke yi in sa kan mu yana nan ya ganewa manta da su zakiyowa shairiya kan mu bai kamawa domin ilahu muka kamawa masu kushe ga sunnar manzo na sani ba su dacewa so muke yi na gaske ni da ita amana mu dankewa masu kushe ƙarya ne Allahu sarki tabara guda ne shi na kamawa ba ni daɗewa ne da gwani ciwon soko ba magani kun tafiya ce da gwani ciwon soko ba magani akwai wasu yan gidan da goba sa so su gane da waini da ke kauna ce ta zama haɗi mine ne na himoku ne ba komai muna nan a tare wata rayu mana dare masu kushe su gane mu a tare masu bibiyar mu da shari sai kun gama tare haɗin Allah ne ni ya da ke kimanta kyale su Allah ne ya haɗa jini da hanta ba su rayuwa kisa ne zuciyar mata ba na so ke mirata in kin yi ayyana mai gata iririta kika marauta ta daga MD Record Sound Studio.